amma tahiyar da muka yi mun ɗan yi tahiya mai nisa saboda na gaya ma kusan 9 zuwa 10 na dare sannan muka isa inda dabar take. Ne muka isa na ga wannan sai na ji na ɗan dawo ina dawowa na ga na murgina ba wanda ya tada na murgina na tada kaina na zauna na ga wannan bukka biyun nan dai ta mata nan ta maza da tukunya an ɗora akwai wani akan mashin a tsaye a zaune kan mashin shine sai waɗanda suka zo da ni suke cewa kai wannan ɗan iska ne ka gan shi nan ko dai ɗan banga ko soja saboda haka gaddamar tsaya gare shine ce habbula kai da ya bige shine ce to shi ma ku bugai mana ga wannan ga wanda ba shugaban bane ainihi wancan shi ma dai wani ne dai amma diya shi ma saman su da yake babba ne a wurin ce to shi ma ku bugai mana ina nan zaune ban sai dai na ji bakin bindiga kam an bige ni na faɗi kafin na yunkura zan taso ne taka kan haka mai da mun kai na ƙasa to shine nan kuma dai nan ma dai ban san inda kaina yake ba ban san me ke faruwa ba amma daga can na ji wani ɗan sauti tashi ka shiga bukka dan ubanka to ai ni ban ma san da me suke ba saboda ai kawai na riga na galabaita a wannan lokacin tashi ka shiga bukka dan ubanka shiru ko motsi ban yi can wani ya taso he ebo ruwa he watsa mu sai na ji sai na ajiyar zuciya ina ji wani na kaga ɗan iska bai mutu ba ka tashi ka shiga bukka ban san abin da yake ba da ya tada ni ya ce kaga ƙofar bukka can je ka shiga na te rama zan shiga bukkan nan sai na faɗa cikin ƙaya saboda bukka ce ga ƙofar ta nan an zagaye ta da ƙaya amma ban da ƙofar daidai ƙofar ba a sa ƙaya ba amma daga bakin nan gehe ta zagayo so ni kuma da na tafi tunda ido na rihe yake ni dai an tura ni kawai ga bukkacin tai ka shiga kawai na tafi yawa na tafi kawai ya na faɗa cikin ƙaya nan ya zo ya jawo ni ya ce dan ubanka kaga bakin bukkan nan shiga ya sa ƙafa ya hankaɗa ni to lokacin da ya tura ni ina shiga he na ji na faɗa kan ƙafafun mutane da wasu a ciki a cikin bukkan nan mutum ya kai kusan za su kai su 18 waɗanda na iske lokacin a cikin gurin za su kai 18 kuma in ce ni ne na 20 kamar 19 kenan ni ne na 20 a lokacin to ya yanayin ibada suna bari mutane su yi sallah ko gaskiya muna yin sallah tun da muka shiga saboda sallah bata taɓa kwace mana ba da lokacin ta yayi zami taimama zami sallah amma akwai waɗanda cikin masu gadon mu waɗanda ba su son kamar mutum ɗaya ne da ya takura mana shi ko addu'a bai so ya ji kuna yi kwata-kwata in ubanku addu'a kuke mun ko shi kawai ma ake ma addu'a shi kawai da ya ji ana addu'a